Dan neman gindin zama. Ai dama mun san gindin zama kake nema shi yasa kake fitowa kana wasu maganganu akan jagora. To mu abin da muke so ka tsaya iya neman gurin zaman da kake nema. Dama kuma mun san duk wata gwamnati da za ta zo za a kafa ta. Abin da kai kake yi kenan. Duk yadda za ka kushe wanda baka tare da shi a daidai wannan lokacin shine abin da kake yi. Shi kuma wanda kake neman gurin zama a gurinsa shi kake fitowa da alkhairansa da wasu abubuwa nasa. Domin ba mu ce kaka nemi gurin zama a gurin gwamna ba, amma ka je can ku ƙarata da kai da shi, amma in dai za ka taɓa mutuncin jagora, mu ma sai mun taɓa mutuncinka kowane ne kai, komai girmanka a gurinmu, komai muhimmancinka, domin mu dama ba ka da wani muhimmanci a gurinmu. Muhimmancinka kenan ka je ka nemi gindin zama, ka ci daga kai sai 'ya'yanka. Ba ka da wani abin alkhairi da kake tsinanawa local government ɗinka. Mu ne 'yan local government ɗin naka, ai mu muka san sirrinka, mu muka san waye kai. To don haka wace a wannan abu kuma za ka fito ka gaya mana mu a duniya? Ai sai dai mu kalle ka kawai, mun san nauyinka, mun ɗora ka a sikeli mun ga waye kai. Sabida haka ba ka da wani abu da za ka gaya mana a duniya wanda za ka fito ka wanke kanka ka nuna mana cewar wai kai nagari ne ko na ƙwarai ne kai. In ma ka faɗa na banza ne, wa'yanda ba su san ka ne ba ne su ne za su yarda da abin da za ka zo musu da shi. Amma mu Muhuyi Magajiri mun ga da baka isa ka nuna mana cewar kai wani alkhairi ne a local government ɗinka ba. Mu ne 'yan local government ɗinka, mu muka san su waye, mu muka san waye kai. Don haka kai ba alkhairinmu ba ne. Sabida haka ka tsaya iya neman gurin zaman da kake yi a jikin gwamna, da kai da shi ku tsaya, kuma falle ɗaya ce mun gaya muku, falle ɗaya ce. Falle ɗaya ce mun gaya muku. Falle ɗaya ce, daga ɗaya ba za ku ƙara ba insha Allahu. To sabida haka ka je can ka ƙari bambaɗancinka da karuwancinka da tumasancinka. Amma mu ba a yi mana wannan abun. In dai ka taɓa mutuncin jagora sai mun taɓa mutuncinka, komai girmanka komai ƙimarka, ba abin da ya shafe mu da kai.